Babu ge. Babu. Babu ge. Babu re. Hei babu. Bola ta. Babu. Babu wa. Ketawa. Babu wa re. Babu ada ya, seni babu ge. Oh babu ge gelu enak kan tak kata gelu ge ya gelu kun ba gelu kun ba ikun ba gelu ge kun ba kun ba ikun ba kun ha ha gelu ho gelu ikun ha kun ba kun ba babu babu ge Ikuan hai ke babu. Babu. Gulu. Gulu ha. Gulu ha ke. Kuan ba. Gulu. Gulu.